Masu kallo da sauraron mu barkanmu da sake saduwa da ku a wannan dandali namu na Haske Talk Show. Wannan dandali ne da muke rabawa juna labarai, ra'ayoyi tare da warware matsaloli. Ku kasance tare da ni Babangida Salisu Aminu domin gabatar da wannan shiri. A yau muna tare da babban baƙonmu wato Muhammad Yusuf Ali, ɗa ga marigayi Sheikh Dr. Yusuf Ali. Allah ya masa rahama ya gafarta masa. Babban baƙonmu barka da zuwa wannan dandali namu na Haske Talk Show. Haske Talk Show. Ina so mu ji suna da ɗan takaitaccen tarihi. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Sunana Muhammad Yusuf Ali, an haife ni a unguwar Tudun Maliki 1991. Dan na fara makarantar firamare a BUK Staff Primary School, na secondary JS a BUK Staff Secondary School, sannan kuma sai na dawo Golf Group of Schools a inda na yi SS. Dan daga nan na shiga Kano State Polytechnic inda na karanci marketing, na yi diploma kenan marketing, sai kuma na tafi kasar Ghana. A nan wajen kuma na yi diploma akan business information and technology. Daga nan kuma sai na yi BSc a MGU University kuma duk a Ghana. Sannan kuma na yi service, na yi bautar ƙasa a Ogun State. Wannan dai shine dai. Haske Talk Show. Haske Talk Show. Muryar zuciya ta al'umma. Haske Talk Show. Fitilar haskakawa al'umma. Masha Allah. To ya Sheikh, barka da zuwa wannan dandali namu na Haske Talk Show. Da farko za mu so ka tuna mana yaya rayuwa tsakaninka da malam ta kasance kafin rasuwarsa. To alhamdulillah, kullum ina godewa Allah saboda mahaifinmu shine malamin na farko. Ya fara yi rubutu a allo tun daga alu an baki, da baya sanja mun dawo muna yin karatu irin na hafsu a iu irin wannan karatun. Ya rubuta mun karatu a wajensa, nake bada hadda da duk abubuwa. Na shine malami na, komai da ka gani na daga wajensa ne. Masha Allah. Ya gode wa Allah da wannan abu. Masha Allah. To muna so mutum ya fi burge ka a halayensa da rayuwarsa na yau da kullum. Halayen malam makaranta ce guda. Makaranta ce wanda duk inda ka ɗauka za a yi rubutu, za a yi littafai. Na farko dai babban halin malam shine karatun Alƙur'ani. Masha Allah. Malam yana son Ƙur'ani sosai. Kullum karatu yake. Gidan ma ya ce kullum a ringa karatu. Kullum bayan an yi zikiri da ake kullum, to za a karanta izu biyu. Kullum za a yi musaffa duk tare da shi muke yi. Kullum duk wata ɗaya muna yin sauka. Wannan kullum muna yi. Sannan kuma idan halayya ce kuma ta yau da kullum, malam mutum ne mai gaskiya kuma mai son gaskiya. Mutum ne mai gujewa haram. Baya cin haram, baya cin abin da yayi kama da haram. Masha Allah. Ko idan ya je ofis, to abin da yake cikin ofis ɗin da shi a ofis ɗin ko yake amfani da shi. Masha Allah. Biro a ofis zai amfani da shi, ba zai kawo shi gida ba. Idan kuma ya kawo shi gida, to ba zai amfani da shi ba. Ko irin takardu ne, duk wani abu da ka sani abin da yake cikin ofis, to da shi kawai a ofis yake amfani da shi, baya yin amfani da shi a gida. Wannan da halin sa na gujewa haram. Masha Allah. Sannan kuma da san gaskiya. Ya yi shari'a a kotuna da yawa, amma duk inda ya je sai dai ka ji ana yabansa. Cewa ai ga halayensa nan
ga shi nan baya kaza sai dai ka ji kawai yabo musamman muna jin daɗin wannan abu. Masha Allah. Sannan kuma tsakaninsa da mutane na unguwa ana zaman lafiya ga da 'yan unguwa duk ya zama musu uwa. Masha Allah. Wannan abu ne wanda muna jin daɗinsa sosai. To ya Sheikh, wani abu ne kake jin kafi koyi daga gare shi, misali hali ko yadda yake hulɗa da jama'a? Ɗaukan halin malam gabaki ɗaya. Dai muna kwatantawa. Alhamdulillah muna kwatantawa musamman wajen karatu, karantarwa na Qur'ani da karantarwa a irin islamiyya haka da karantarwa a gida haka da asuba da magariba zaka ga duk ana da kokari dai amma ga sai ba irin nasu ba. Dan suna su gabaki ɗaya suka ba da lokacin. Wannan yau kana sai dai kwaɗin. Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. To ya Sheikh, lokacin da kuka rasa malam ta yaya wannan abin ya shafi zuciyarka ta hanyar rayuwarka? Rashin malam rashi ne wanda gaskiya ba za ka iya faɗarsa da baki ba, inda kullum ana tare ko me tare ake yi, ba abin da za ka yi ba da saninsa ba, kullum shi ke shige maka gaba. Kullum za ka je yanzu da ce malaga da nan inda zan je to dole sai na fara zuwa gurinsa. Masha Allah. Dole ne. Allah sarki. An na tawo zai kira ni wato yanzu ana ina ba dai in yi nisa ko gai zan je nan ma zai ta yin waya yanzu ana ina an isa to me yake faruwa ko duk irin wannan abu. Amma kai sai da lokaci ɗaya babu shi dole irin wannan abun ka dinga tunowa sai ka ji ba daɗi. Muna gode wa Allah an rabu lafiya kullum ana mana addu'a ana sa mana ana cewa Allah ya muku albarka. Muna gode wa Allah da wannan. Masha Allah. To ya Sheikh, yaya kake tafiyar da rayuwarka tsakanin tafsiri da sauran ayyuka na yau da kullum a matsayinka na matashi? Abu ne da can ka taso a cikinsa. Haka. Ne an taso a cikinsa. Dole ka san yadda za ka yi ka tafiyar da wannan abu. Inda da akwai kasuwa, da akwai makaranta, da akwai islamiyya, da akwai ba da karatu. Duk ana yi kuma kowane dai da akwai lokacinsa. Kowanne an ware masa. Daga karfe kaza za a yi kaza, da karfe kaza za a yi kaza, da haka ake yi. Masha Allah. Alhamdulillah. Lokacin da kake yin tafsiri, kana tare da malam ne ko kuma kana jin a ranka kamar malam yana sauraron ka? Karatun malam ne. Inda a wajensa kai karatun. Daman tun yana daman kana yi. Ya san kana yi. Kuma shi ya karanta ma karatun tun daga matani, tun daga fassara aka zo Jallalaini, kuma aka zo Ibn Kathir. Duk da shi aka yi. Za ka karanta a gabansa zai maka bayani. Wata rana kai ma za ka ja yana ji. Duk kaga dole kaga abu zai zama maka wani sabon abu ba. Haka. Isa ni ban ji wani abu ba. Da aka ce zo ka yi kai shi kenan. Kuma Allah ya shiga cikin lamarin. To ya Sheikh, duba da kuna da yawa wajen malam, da yawan mutane ba su taɓa zaton cewa kai ne za ka maye gurbin malam ba. Yaya kake ji lokacin da aka neme ka gaje shi a matsayin tafsiri? Dama ai abin da ka saba ne. Daman tun yana nan daman harkar islamiyya da masallaci da duk wani abu da ni nake jan sallah. Ok, tun malam yana raye dama kai kake. Idan bai fito ba ni nake sallah. Dan islamiyya kuma dama ni nake kula da ita. Shekara wajen 10. Haka duk wani abu bai zama min wani sabon abu. To ya Sheikh, wani irin ƙalubale kake fuskanta yanzu a matsayinka na wanda ya maye kujerar malam? Duba da yadda kace dama tun yana nan ana yi amma yanzu da ya zamanto abin kai ne a kai, wani ƙalubale kake fuskanta da hakan? Babban ƙalubale shine yanayin karatun. Da akwai malam. Idan abu ya ɗan shige maka duhu, kana zuwa gurinsa, kana ɗan tambayarsa, zai gaya maka
ga yadda abin yake. Littattafai sai ya ɗauko sai ce ka je ka ɗauko wancan littafin ka duba shafi ka je ka ɗauko wannan, sai ka ga abin da za ka yi shi a wajen wata 5 sai ka ga a minti 1 minti 5 ya warware maka shi gaba ki ɗaya. Yanzu kuma da ya zama abin ba shi ɗin, to yanzu dole kai ne za ka yi da kanka, sai ka kwana ma kana neman abu ɗaya, ɗauko wannan littafin ka ajiye ka ɗauko wannan ka duba, za ka ga aitai. Wannan abin gaskiya dai yana wahalar da ni sosai, shine gaskiya dai babban ƙalubalen. To ya shek, duba da yanayin salon karatun malam, yaya kake amfani da naka salon karatun wajen tafsiri, ko kuma ka ƙirƙiri naka ne na daban? Gaskiya salon malam nake amfani da shi. Okay. Salon malam nake. Wanda ke salo wani akwai yadda malam da ya tsara, yadda malam yake karatu hakan ni ma nake. To ma shek, akwai wasu kalamai da wasiya da malam ya taɓa faɗa maka kafin rasuwarsa da har yau har gobe kana tunawa da su? Sai. Masha Allah. Malam da zan je karatu, malam abin da ya fara gaya mun ce min ya kai ka ji tsoron Allah. Masha Allah. Kenan ya ce inda kake kai ka ji tsoron Allah. Kuma alhamdulillah muka je karatun shekaru kuma aka dawo lafiya. Masha Allah. Kadi wannan shine wasiyar da malam ya yi, ce a ji tsoron Allah. To ya shek, mutane da dama suna ɗaukan gadon uba a matsayin wata hanya ta samun suna ko ta ɗaukaka. Shin me kake faɗa musu idan ka haɗu da su cewa gaskiya wannan lamarin? Sai dai harka irin rawar malinta, ka ba abin da za ka nemi kuɗi da shi bane ba, abu ne da za ka yi shi don Allah, kuma jihadi ne, ka ba da lokacinka, ka yi da aljihunka, ka yi da lafiyarka, ɗan rayuwa da ɗan sauran mutum maka saura, kai ma dai ka yi wani abu na sadaqatul jariya. Ya sa ba wani abu ne wai da za ka je ka nemi kuɗi ba. Ni ke faɗa, a yi kai don Allah, ka gaya mutane gaskiya, abin da ka karanta a cikin littafi ka faɗa, ce ga abin da yake, kaka sa san rai a ciki, ko wani ƙungiyanci ko kare aƙida. Mai annabi ya ce, mai ƙur'ani ya faɗa, sai ka yi shi, shikenan sai a zauna lafiya. Haka. To ya shek, idan muka goma ta ɓangaren wajen magunguna, malam yana ƙoƙarin ba da magunguna ta wajen ɓangaren matsala ta aljanu da magunguna haka na gargajiya. Shin ka ci gaba da wannan tsari ne na malam, ko kuma kai ma tsarin ka daban? Muna yi. Da yake rayuwa da malam, dukanmu malam ya ja kowa a jiki, dukanmu diyanmu da ya yi, musamman manya-manya da yake su sunan yaran ba su gama tasowa ba, amma dai mu dai kowa ya zauna da malam, kuma kowa an zauna da shi, an yi harkar wannan ta rukiya da shi, harkar magani da shi, an rubuta, za ka ɗauki bayanin mutum, za ka rubuta ka je ka kai wa malam. Malam zai ba da amsa, zai ce gashin to ka haɗa masa kaza, ka bashi kaza, ka bashi kaza, ko sai ka zo sai ka haɗa masa, sai ka kawo. Sannan kuma an zauna a wajen malam ɗin shi ma, za a zauna musamman ranar talata da yake zama da ranar asabar. To za ka ga mu ne a wajen, mutum zai zo zai zauna, zai yi wa malam bayani, malam zai rubuta, zai ba mu, sai ce mu je mu haɗa masa. To kaga duk wannan abin, to shi kuma gashi yanzu kuma babu shi, sai da mu ne muke. To yanzu har yanzu muna yi, har yanzu ana yi. Masha Allah. Wani kalubale ka fuskanta ta ɓangaren wajen tafiyar da mutane da malam yake tare da su, duba da almajirai da muridansa, da kuma harka ta sarauta da yake tare da ita ta gaya? Akwai tsari da kake tafiyar da shi, kowa kake fitar da tsarin shi komai ya tafi daidai, ko yaya? Sannan malam bai riba mu da kowa ba, da almajirai da muridai duk ya haɗa mu, tare muke, sai ga kamar ma abokanai ne. Don haka muna yin komai lafiya kalau. To komai yana tafiya daidai, ba abin da ya sanja, komai ana yi tare. To akwai wani lokaci ya shek da malam ya taɓa cewa
yana rubuta wasiƙa zuwa ga Allah. Mutane suna kowa ka san da yadda yake fassara ma'anar abin. To ba mu sani ba kai a wannan kalma da malam ya faɗa menene ma'anar kalmar ta malam? To ai malam ba cewa yana rubuta wa Allah wasiƙa. Yawwa. Littafi ne malam ya karanta. Tafsiri ake. Akan bismillah. Dajan an yi sauka sai aka juyo. Sai aka karanta bismillahir rahmanir rahim. Wannan bismillah shine jawo wancan bayani. Dajan littattafai ne malam ya fito da su. Dajan ina da wanda yake yanzu zamani ne. Ina da littafin. Amma dai bayanin dai akan khalifa ne Harun Rashid. Khalifa Harun Rashid yana da yanayin mulki ne. To sai zaman sojojinsa sun kama wa an sai 'yan fashi. 'Yan fashi mutum 10 sai suka gaya wa khalifa a cikin cewa fa gashi nan fa an kama 'yan fashi guda 10, sai ya ce a kawo su gurinsa a tsare su. To sun je su kamo su sai ya zama ɗaya ya gudu. Sai suka ce to yanzu ya zami kenan, mun ce masa mutum 10 ne, yanzu kuma sun dawo su 9, yanzu ya zami. Shine sai suka ga wani mutum ya bullo, matafiyi ne daga hajji mai aka ce ya yi a cikin littafi, ya dawo daga aikin hajji ne. Da ya dawo kawai sai suka gan shi kawai shi kenan sai suka haɗa shi hanya ce kawai ta biyu da shi ta garin. Sai aka je sai aka kulle shi, da aka kulle su 10. Sai aka ce duk wanda yake da hali ya bada tara. Bada tara amma ta dirhami 100,000. Dole sai ya bada dirhami guda 100,000. Shine sauran da yake su 'yan gari ne, suna da 'yan uwa, sai aka zo aka fanshe su. Amma sai zama shi wannan mutum shi kadai shine ba a zo an fanshe shi ba. Shine sai mai gadin wannan kurkukun sai ke cewa kai baka da kowa ne. Za a ce duk wa'annan mutanen guda 9 sun zo kuma an yi belin su sun tafi da, amma kai kuma kana nan. Shine sai ya ce masa gaskiya shi ba shi da kowa. To sai ya ce masa to yanzu abin da ya kamata a yi, ka gaya wa khalifa mana akan a maka sassauci. Sai ce to shikenan ka kawo min abin rubutu. Shine sai wannan mutumin sai ya kawo masa alƙalami da tahoda da takarda. Shine sai ya rubuta wannan takardar. Shine ga abin da ya rubuta. Sai ya ce bismillahir rahmanir rahim a cikin farkon takardar. Ya ce minal abdul zalil ila rabbil jalil. Har ƙarshe dai me yake nufi sai ya ce me da ya rubuta da sunan Allah mai yawan rahama mai jin kai. Sai ya ce me daga bawa makaskanci zuwa ga ubangiji mai girma. Ya ce bayan haka halittu suna da waɗanda za su fanshe su, suna da waɗanda za su cece su, sun yi belin su a cikin laifi da ha'inci wanda suka yi, kuma an cece su a bisa wannan abu. Har ma khalifa ya sake su. Ni kaɗai yanzu na rage, ina kurkuku. Ya rabbi, kai ne shaida, kuma kai ne shaidata, kuma kai ne mai cetona. Ni bawanka ne wanda bai yi wani zunubi ba. Haka ya rubuta, amma da larabci. Da ya rubuta sai ya ba wannan mai gadin kurkukun nan. Ya ce to gashi nan. Sai ya karanta sai ce gaskiya wannan kalaman naka sun yi tsauri, ba zan iya kai wa khalifa ba. Sai ce to shikenan ka ɗora shi akan saman kurkukun rufin. Shikenan kawai sai ya ɗora shi. Yana ɗora wannan takardar sai ta tashi sama. Sai aka yi sai iska ta zo ko ta ɗauke ta. Wace sama da ita mai ƙarfi. Shine khalifa yana cikin bacci, Harun Rashid sai mafarki. Ga mala'iku sun zo sun tashi sun ɗaga shi sama.
suna cewa ya kai Haruna Rashid, halittun Allah sun yi ceto a gurinka na wa'annan mutanen su tara sun cece su, amma kuma sai mutum ɗaya shi an bar shi ba a sake shi ba. To shi mai halittar halittun shi ne Rabbul Izzati, saboda Allah shi ne Rabbul Izza. Man kana yuridul izzati falillahi izzatu jami'a ilayhi yas'alul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Wannan ayar da Allah kin da shi ne Rabbul Izza. To shi ya cece shi, dan shaka ya ce me ka sake shi ko kai ka halaka. Sai Haruna Rashid sai ya firgit, sai ya tashi daga baccin da yake. Shi ne fa sai yasa aka je aka kira masa wannan mutum mai tsaron kurkukun, sai ce me yake faruwa ne a cikin kurkukun nan. Sai ba shi labari, ai da akwai wa'ansu mutanen da aka kawo guda 10, to an sallami guda 9, amma da akwai mutum ɗaya. Shine sai ya ce a kawo shi. Shine da ya ce a kawo shi, ya shirya masa liyafa abinci da kansa yake ɗaukan yana bashi har ya ƙoshi. Da ya ƙoshi shine sai ya ce a kawo masa doki, abin hawa guda 70, a kawo masa mazaje bayi guda 70 da mataye kuyangu su ma guda 70. Sannan kuma aka bashi tufafi irin na kawa irin na sarauta. Babu sannan ko sai shela sannan ko sai ce a kirawo mai shela ya bi da shi gari, cikin garin gabaki ɗaya layi yana faɗa, yana cewa wanda mutum ya cece shi da dirhami, wannan ceton dirhami 10,000 ne kawai, amma kuma wanda Allah ya ceta a wajen Haruna Rashid shi kuma ga abin da aka saka masa da shi, shine wannan abin hawa guda 70, wannan bayin mata 70 maza 70 da wannan abun. shine dai wannan abun, wannan bayanin shine ya kawo wannan bayanin. Okay, to Allah ya sa masu kallo da suke da tambayoyi akan irin wannan tambayar sun ji amsar wannan tambayar. Wannan abun a cikin littafi yake. Sai ka ce a ina aka samu wannan, ka san yadda za a ce to ina aka samu wannan labarin, to ga littafin dai. Sunan littafin Kitabu An-Nawadir fi Hikayati Salihin. Masha Allah. Gashi nan ga shafinsa, shafi na 29, a hikaya ta 20, sannan kuma labari na 24, wanda Ahmad bin Salama al-Qailubi shine ya rubuta littafin. To ya shek, muna godiya. To ya shek, muka koma bangaren darasin rayuwa. Wani darasin rayuwar malam ta koya maka bayan rasuwarsa? Darasin rayuwar ta koya mu shine hakuri. Masha Allah. Hakuri da juriya. Dole ya zama yana da wannan abu, inda malam ya taso shi kadai, kullum yana faɗa shi kadai ya taso, ba shi da kowa, ya taso babu kowa babu uba, aka ya ringa yawo daga wannan tsangaya zuwa wannan tsangaya, har ya kammala karatunsa kuma sai ya shiga cikin boko, don ma sai da ya zama dokta. Don haka ina gama mai cewa ba abin da ya kai shi wannan irin haƙuri da ya yi. Babu komai, sai ka je sai ka nemo, sai ka yi ɗinkin hula, ɗinki irin wannan abubuwan, sannan ka je ka ɗauki nauyin kanka. Dole sai kai ma sai ka koyi irin wannan abun, sai ka yi kuɗi kuma sai ka yi ilimi. Haka. To ya shek, idan za ka fassara kalmar malanta cikin kalamanka, me za ka ce ga matasa? Ita malinta ba kawai ana yin ta rana ɗaya ba ne ba. Sannan kuma ba a yin malinta a media, ringa ɗaukan karatun mutum minti 1 minti 2, wancan ma ya zo ya nasa minti 1 minti, sai ka ringa yankowa. To sai ka ga yanzu yawanci yanzu a haka ake ɗaukan karatun mutum da shi sai zama ya yi karatu na wajen awa 2 ko awa 3, kawai sai ka ga an je an yanko minti 2 minti 3 kawai an faɗi wata kalma.
wannan kalmar sai kuma ta hannu. Me yasa ba a ji farkon karatun ba kuma ba a ji karshen sa ba. Haka. To shi malinta dole sai ka je ka sa littafi a wajen malamai tun daga farkon littafi, tun daga bismillah ta farkon littafin har ƙarshe, da muƙaddima da tarihin malamin da komai dole sai ka yi wannan tukunna. Masha Allah. Kuma ba littafi ɗaya ba biyu ba, littafai da yawa, saboda mai aida akwai saɓani, akwai malikiya da akwai hanbaliya da akwai wa'annan mazhabin guda hudu wanda zaka ga shi muka fi sani. To sai ka ga wannan ya faɗa abu, wannan ma ya faɗa abu, ya fi ka ga wanda ya kuma me ba saɓani bane ba, kowa yana da hujjarsa. Kowa yana da hujjarsa. To dole to sai ka shiga nan sannan sai ka gane menene gaskiyar abu. To ya shek, wani buri kake da shi na ganin tafiyar malam ta ci gaba da haskakawa? Tafiyar malam, zamancin malam duk komai yake yana ɗauka. Daga shirinsa tun daga ilimi kogi tun ma kafin wannan. Hasken musulunci, dausayin soyayya, za ka ga irin wannan abu. Duk shiri ne da za ka malam yake a gidan rediyo. Kala-kala. Kuma kowanne na nan. Ko yanzu ka je ka kunna, kuma ka je gidan rediyo, sai ka ce a baka wancan shirin, sai ka ga an ɗauko maka shi. Amma kamata a ce yanzu an ɗauko su ana ta yaɗawa, ana ta sawa. Inda shirka ne masu amfani sosai. Musamman ma da akwai shi da mu daga malam ke mai gida kan gida. Na rayuwa aure. Haka. Da ka gani ana yin sa tun yarinya tana ƴar ƙaramar a irin a ringa yi mata. Har ta girma na tarbiyya. Na gan su yanzu ana ɗora sa. Za ka ga ana ɗan sa kaɗan. Ina gani. Duk irin wannan abu. Su ne kamata a ce ana ta yaɗa su. Ba wai sai mu ba dole. Kowa zai iya. Tun da gasu nan da yawa. Haka ne ya shek. To a yanzu a matsayinka na malami matashi, me kake so ka gaya wa sauran matasa masu sha'awar su ga sun zama malamai har da tafsiri? Ni ma ɗalibi ne, ni ma ɗan makaranta ne. Da akwai jakata ina shiga aji. Ba ka ce malami ba. Sai dai kawai su matasa ƙara dagewa. Dole sai an rage abubuwa da yawa. Lokacin ba shi da yawa. Haka. Wa'annan abubuwan da ake irin su za ka ga ana lambol ne musu, za ka ga ana ta yi. Dole fa sai an rage. Zaman layi ɗin a zaura tun safe har dare ana yin ta abubuwa marasa amfani. Dole gaskiya sai an rage wa'annan abubuwa. Dole sai an koma makaranta. Shi wannan karatun kasuwa ba ta hana shi, aure ba ya hana shi. Kawai niyyar ka ce. Sai ka ba kanka lokaci. Sai da safe zan je makaranta. Idan na dawo zan je kasuwa. Idan na dawo zan je ga sunan da yawa, ga malaman nan amma fa sai babu kowa a wajen su. Sai ga mutum bai kai 3 ba 4. Haka. Amma ga duk ba ana. Amma idan aka tashi a filin ball sai ka ga kamar ranar Juma'a ce. Ana ta fitowa. To shi ne, to dole sai an dage. To ya shek. To daga ƙarshe ya shek, idan kana da damar misali kai magana da malam yau, wani abu kake so ka faɗa mishi? Abin da zan gaya suna da yawa. Dan faɗa mana wani abu daga ciki. Ba wani abu daga sai dai Qur'ani ne. Da ana sanjan tilawa. Da zan ce ban tilawarsa. Malam. Masha Allah. Da zan ce a ban tilawa. Saboda wata irin tilawa ce, ni dai ban taɓa ganin irin ta ba. Masha Allah. Ban taɓa ganin irin ta ba. Bata zai rubuta maka babu Qur'ani. Kawai yana zaune zai ɗauko zai ce maka wannan aya ce ta kaza, wannan gudi kaza yake, wannan guda nawa ne a cikin Qur'ani, wannan guda 5 ne, wannan guda 10 ne, a wannan guda 1 ne. To duk irin wannan abubuwa za ka ga. Komai ka tambaye shi ya sani. Sai ka ta maki to shi wannan karatun. Haka. Sai ka ta maki. Sannan ko idan an zauna ana yin wannan musafadan da ya shiga muke za ga shi ba a kama shi. Ga aiki, ga shekaru, ga aiki, ga mutane, amma fa sai ga kullum dai abun nan dai kamar yanzu yake, kamar me za a ce, kamar matasa. Ga shi haka yake karatu. Masha Allah. Kuma baya gajiya. Masha Allah. Rubuwa na sallar da shi muke karfe 2 dare zaka ga amma sai ga shi mutum 12 ma zai fito zai zauna. Shine farko. Zai zauna har sai lokaci yayi. Sannan ko sai a tada sallah yana tsaye.
Allah ya ji kamaran da gafara, Amin. Allah ya gafarta masa, Amin. Allah ya kai haske kabarinsa. Amin amin. To, akwai wani sako na ƙarshe da kake so ka faɗi? Ai sakon da za a faɗa an faɗa, sai dai kawai dai abin da zan fara faɗa ga matasanmu shine mu tashi mu nemi ilimi, dan shine komai, shine rayuwar. Haka. A yi ilimin addini kuma a yi ilimin zamani, ilimin boko, sannan kuma a yi kasuwanci. Masha Allah. A je kasuwa a nemi kuɗi, Masha Allah. saboda dole su ne rayuwar. To idan ka bar ɗaya ka ɗauki ɗaya kai wanda sai ka kuma duk abin ya lalace, sai a zo kuma a yi ta saɓani. Haka. Dole sai an dage, yanzu ne lokacin. Masha Allah. So ya Shek, muna godiya da wannan lokaci naka da ka samu ka zo mana wannan dandali namu na Haske Talk Show. Muna fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. Amin amin. Masha Allah. Allah ya saka Amin, amin. Allah ya ɗaukaka wannan haske ɗin, Haske Masha Talk Allah. Show. Amin. Amin ya Allah. Za ku same mu a YouTube channel namu mai suna Bangis Media Concept. Ku danna mana liking, subscribing da share. Mun gode. Haske Talk Show. Haske Talk Show. Muryar zuciya ta al'umma. Haske Talk Show. Fitilar haskakawa al'umma. Haske Talk Show. Tattaunawa da al'umma. Haske Talk Show. Haske Talk Show. Mr. Bankis ya kawo.